idan ka san ka bude wannan website din ka tsaya kasance da ni step by step a wannan video domin akwai wani update da ya fito wanda ba kowa bane ya san da shi. So musamman ma ga sabbin register wanda ba su taba budewa ba. So dan ka san ka bude ko kuma baka taba budewa ba ka tsaya kasance da ni step by step a wannan video domin a wannan video zan muna bayani cikakke akan yadda ake amfani da shi wannan website din da kuma yadda ake samun kuɗi ba tare da an je an saka musu kuɗi ba. Amma kafin mu je ka da video idan ya kasance na farkon zan ka wannan channel kana mana alamar subscribe sannan ka taba alamar ƙararrawa sannan ka zabi all sannan ka like na wannan video idan da dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka a duk lokacin da na ɗora sabon video kai tsaye za a sanar da kai. So da farko yadda ake amfani da wannan website din, so ana yin register ne, so ana daily sign sannan kuma su kuma suna baka reward da referral optional ne, amma in kana so zaka iya domin kai boosting na samun kuɗin ka a shi wannan website din. So akwai wanda idan sun je su withdraw a shi wannan website na Project Hub, so za su ga ana nuna musu fake registration. So abin da ya kamata ku sani, so duk wani abu da kake yi suna ganin motsin ka, musamman masu amfani da waya ɗaya suna register da layuka daban-daban suna amfani da waya ɗaya suna cikin browser. So abin da ya kamata ka sani wannan website din na random nin number wanda nace ku yi amfani da wannan website din zai maka generating ko kana da national ID card ko baka da shi zai maka generating na nin number wanda zaka yi amfani da shi ko ba naka bane zaka yi amfani da shi kuma su karbe ka. So abin da zaka yi shine akwai link a descriptions na wannan video, idan baka san description baka taba sunan video nan zaka samu an ce wannan shine link din register kai tsaye sai ka danna zai kawo ka nan. So link ɗin a cikin Telegram ne zai kawo ka nan gurin inda zaka zo kai register, zai kawo ka link wannan shine link din register a Telegram kenan. So link ɗin a description zai kawo ka wannan link din zai baka wannan link din guda uku. Wannan shine link din register ga kuma video ne da ake register da kuma idan baka san yadda aka register ba zai nuna maka yadda ake register da kuma yadda ake ci da kuɗi da kuma yadda ake komai. So sai kuma wannan link din na ƙarshe shine zai baka damar ya mai ka generating na nin number wanda zaka yi amfani da ita ko kana da national ID card ko baka da shi zai maka generating na nin wanda zaka yi amfani da shi ka fara samun kuɗi a shi wannan website din. So mu je ga update din da zan nuna mana wanda ba kowa bane ya san da shi. So hanyar da zan wannan update din da ya bayyana idan ka shiga bangaren mine bangaren profile ɗinka kenan za ka ga wani update ya bayyana sun ƙara sabunta website din. Kamar da gani wannan recharge button din a da babu wannan recharge button din. So amma daga ƙarshe sai ina tunanin shekaran jiya ne su zo suka sa wannan recharge button din. Abin da ya kamata ku sani da wannan website din da babu wannan recharge button din, sun zo ne a free za su ba wa mutane kuɗi. Kullum in ka da jama'an da zaka gayyata zaka danna akan agent din nan zaka yi copy na link ɗinka za su baka link wanda zaka yi copy a domin duk mutum da idan ka kawo suke baka 500. Su ga wannan basa da jama'a kuma kullum za su ga san nan kullum za su dinga shiga idan kai ga san nan misali idan ka shiga san nan kullum zaka ke ga kana danna ina kace sani immediately din nan kullum za su ke baka naira 200 zuwa naira 500 1500 ya danganta da rabanka. So ko kana da jama'an da zaka gayyata ko baka da shi zaka samu kuɗi da wannan website din. Sannan kuma abin da ya kamata ku sani har yanzu kuɗin suna fita wannan recharge button din abin da ya kamata ku sani, so kada wanne je ya sa musu kuɗi, so kada ga wanne ya sake ya saka musu kuɗi domin sun zo ne a free za su ba wa mutane kuɗi amma daga baya wannan recharge button din ya bayyana domin idan ka sa musu kuɗi ba ruwa da abin da ya shafi. So dalilin bayyana da wannan recharge button din so wasu ba su san yadda ake amfani a lokacin da ya fito ne a free za su raba wa mutane kuɗi, so amma ga wanda ba su fahimta za su je saka kuɗi ne. Abin da ya kamata ka sani da wannan recharge button din kada ka saki ka saka kuɗi a wannan website din sakamakon sun zo ne su raba wa mutane kuɗi a kyauta ba tare da an saka ko sisi ba, amma daga baya sai wannan recharge button din ya bayyana. So kada wanda ya sake ya saka sa maka kuɗi domin ko idan ku saka kuɗi ba za a ba ku damar ku cire wannan kuɗin a lokacin da ku sa ba, sai dai a ba ku damar ku ke cire kuɗin ku a hankali a hankali. Sannan kuma kasancewar sun zo a free ne su raba kuɗi ba a da su za a saka musu ko sisi ba domin a fara samun kuɗi. Ka gudan da mutane kuɗin da ba a mamaki ta hanyar wannan recharge button din. Kasancewar wani zai tsammanin zai invest ne a domin ya samu kuɗi sosai da shi saboda ya ga ana samu ta hanyar inviting da kuma sign in. So kada wanda ya sake saka kuɗi a wannan website din, amma ruwanka in kaga kana buƙatar ka saka, ni dai ba zan saka kuɗi na ba a wannan website din kasancewar a yadda tsarin su ya fito ba da su za su abin nan ba, sun fito ne kawai don su tallafa ma al'umma game da wannan kangi na rayuwa da ake fama. So a yadda suka yi bayani kenan a baya, so amma kuma daga baya sai wannan recharge din ya bayyana wajen yin investing kenan. So kada wanda ya sake ya sa musu kuɗi a wannan website din, kawai kai amfani da hanyoyin nan na free idan zaka bude ka danna ina kace sign in nan kowane rana kake shigowa sign in nan ko kuma ka ga bangaren agent kana copy na link din kana sharing ga jama'anka yadda ake register da shi wannan website din. Har yanzu ana samun kuɗi, har yanzu kuma ana kan samu da shi wannan website din. So muna godiya da kasance da ku da UZAIRU TV. Let's say da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.